بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri na kasan addininka a wannan tasha, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Idan ba manta ba, mun tattauna ne akan yadda ma'aikacin gwamnati ya kamata ya bayar da aikinsa, ya lizimci aikinsa. Ana son kowane ma'aikaci da za a ɗauka ya zamanto yana da sharuɗa guda uku. Na farko, yana da ilimin gudanar da wannan aikin da aka ɗauke shi a kansa. Sannan na biyu, yana da lafiyar da zai iya wannan aiki. Sannan na uku, ya zamanto yana da jajircewa, mutum ne mai tsare amana. To waɗannan ayyuka, waɗannan sharuɗa guda uku idan sun samu, to babu shakka aikin zai tafi kamar yadda ya kamata. Mun ba da misalai iri-iri. Mun ba da ɗaya daga cikinsu, wanda daga cikin ma'aikatan annabi Suleiman da ya ɗauka akwai Ifritu a ciki. Ifritu yana da ƙarfi, wanda yake gaya wa Suleiman a lokacin da Suleiman ya buƙaci a je a ɗauko masa gadon Bilkisu na sarauta, a kawo masa shi fadarsa kafin ta iso. Ifritu ya ce, ina da wannan dama. Kala Ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Ya ce, ni zan iya zuwa maka da shi daga matsayin daga kafin ka tashi daga wannan aikin, zan zo da shi, kuma zan kiyaye faɗin gadon, zan kiyaye dukkan komai, ba zan karya shi ba a hanya, saboda inni laqawiyyun, ina da ƙarfin ɗauka, kuma hafizun, ina da ƙarfin tsare wannan aikin amanar. Mun ga yadda ɗaya daga cikin wannan 'yan mata guda biyu da annabi Musa ya je Madiyana, wanda ya samu ana shayar da ruwa bayan garin a dabbobi, suka zamanto ba za su iya buɗe rijiyar su ja ruwan ba. Annabi Musa ya musu wannan aikin, sannan suka koma suna gaya wa babansu wannan labari. Suka ce, ayya baba, wanda ya kamata ka mai da shi ma'aikaci, ka ɗauke shi ya zamanto mai aiki, to babu shakka mafificin wanda za ka ɗauka shi ne mutumin da yake da ƙarfi kuma amintacce. Mun ga kuma yadda annabi Yusuf shi ma ba da dalili a lokacin da aka nada shi ministan gona a garin Misra. Shi ma abin da yake cewa, qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Wato, ka sanya ni mai taskace amfanin gona, minista na amfanin gona, saboda ni hafizun ne, mai tsare amana ne, sannan alimun, ina da sani, sannan kuma ina da ƙarfin zartaswa na wannan al'amura. Ala ayyata halin, ba certificate kawai ake dubawa akan ɗaukan aiki ba. Waɗannan ɓangarori guda uku ya kamata a kula da su. Yau inda za a tsaya a tantance, a bi komai akan daki-dakinsu, a ga cewa mutum kafin a bashi aikin gwamnati wace irin amana yake da shi, wace tarbiyya ya samu a gidansu, sannan wani irin hali suke da shi, almubazzarai ne ko masu cin amana. To duk waɗannan da za su taimaka. Hakanan wajen ɗaukan ɗan sanda, da za a kula da amincin mutum, da iliminsa, da amanarsa, da gaskiyarsa, da riƙon amanarsa, da shaida, babu shakka da an samu sauƙi. Hakanan in za a ɗauki soja, a ce sai an tabbatar da cewa yana da ilimin, yana da amana, yana da ƙarfin zattaswa, yana da jajircewa, ya san girman amana. Hakanan kafin a baka darakta, ko a baka kwamishina, ko a baka minista, ko a baka sanata, ko a baka wani abu na duk aikin da za a naɗa mutane, a ce sai an samu waɗannan al'amura guda uku, to babu shakka da wato aiki ya zamanto nagartacce. To amma kai to yau ba haka lamarin yake ba. Kusan alfarma ce kawai ake yi, a yi ma kowa alfarmar da aka ga dama. Na haka ko ka cancanta, ko baka da ilimi, ko baka da amana, duk za a iya baka. Yau abin da za mu ɗora shi ne manya-manyan abin da ake kira ma'aikatan gwamnati. Dole su zamanto ƙudwatan fil jiddi awil kasal li sigarihim. Mana manya-manyan ma'aikatan gwamnati, a ce kana kwamishina, ko kana famset, ko kana wani babba a ma'aikata, to mas'uliyarka kai ne za a tambaya, matukar dai ciwon kai ne abin koyi. Matukar dai ka zamanto mai kasala, to za ka zamanto mutumin ma'aikatar za ta lalace. Yayin da ka zamanto ɗan cin hanci a ma'aikatar, to babu shakka wannan ma'aikatar za ta lalace. Yayin da ka zamanto mutumin banza, to ƙanana za su yi koyi da kai. Shi sa wannan babban al'amari ne. Dole babba a ma'aikata ya zamanto shi ke tsawatarwa, kuma shi ne fi kowa tsoron dukiyar amana, kuma shi ne fi kowa gudun cin hanci, kuma shi fi kowa gudun duniya, kuma shi fi kowa tsayawa da aiki akan wannan ma'aikata. Iza kama, idan mutum ya tsaya ko kuma idan ma'aikaci, manya-manyan ma'aikata suka zamanto sun tsaya akan amanar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu, suka tsaya akan ta matukar tsayawa, da babu shakka idan suka tsaya akan wannan tsayawar, da babu shakka zai zamanto da sauki.
idza qama al-kibarul muwazzifin, in manya-manyan ma'aikata suka tsaya, misali a ce akwai minista a ma'aikata tsayayye ne, misali akwai kwamishina a ma'aikata tsayayye ne, akwai famsa tsayayye ne, baya cin hanci, baya wururu, baya gada-gada, baya komai, dukkan kowane lokaci shi yake fara zuwa wajen aiki, to babu shakka waɗannan zai zamanto ala tamami wal kamal, aiki zai zamanto cikakke kuma zai zamanto kammalalle. iktada bihim fi dhalika almuwazzifuna tabi'una lahum, dukkan masu aiki za su bi su akan wannan kuma za su yi musu biyayya. Amma misali a ce babba sai 12 rana zai fito, sauran ƙananan ma'aikata ya za su, kuma babba shine yafi kowa zakewa akan a cinye dukiyar gwamnati, ta ya aiki zai zamanto yayi kyau? Kuma babba shi yafi kowa ciwa-ciwa, shi yake danna kuɗin masinja, shi yake danne allowance ɗin direbansa, shi yake yin waɗannan munanan abubuwa, to ta yaya aikin gwamnati zai zamanto da kyau? Ai ba zai yi da kyau ba. Wa kullu ra'isin fil amali, dukkan wani babba ya sani a ma'aikatarsa yus'alu an nafsihi wa mar'usihi, ya sani za a tambaye shi akan ran kansa kuma za a tambaye shi akan ma'aikatansa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, wato dukkan kuma kiyaya ne kuma za a tambaye ku abin kiwon ku. wal amiru alladhi ala an-nasi huwa ra'in alaihim, babu shakka sarki da ya zama akan mutane to shine mai kiwon su kuma za a tambaye shi. Wa rajulu ra'in ala ahli baitihi, sannan mutum mai kiwo ne akan gidansa kuma za a tambaye shi akan wannan. Mace ita ma mai kiwo ce akan gidanta da mijinta da kuma 'ya'yanta, kuma wallahi duk sai an tambaye ta wannan. Bawa shi ma abun tambaya ne a cikin dukiyar shugabansa, kuma ya sani za a tambaye shi wannan gobe kiyama. Kai manzo Allah ya ce ku saurara fa, dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku sai an tambaye ku akan kiwon da aka baku. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a 2554, sannan Imam Muslim ya rawaito shi a hadisi na 1829 daga Abdullahi ibn Umar. Shi yasa malai yace idza hafaza aw hafizul mas'ulun al-kibar ala al-a'mal, idan manyan ma'aikata suka tsare aikin su, suka zamanto masu tsare wannan amana ne a cikin dukkan al'amura, a cikin lokutan su, babu saka saru qudwatan hasana, za su zamanto abun koyi ne, nagartaccen abun koyi kuma bayan ɗan uwansu. Shi yasa wani mai baitin waka yake cewa wa innaka idza ma tati ma anta amirun bihi tulfi man iyahu ta'muru atiya. Idan ya zamanto cewa kai ne kake umurta kuma baka zo da wannan abun da kake yi ba, to ai babu shakka kuma kada kai tsammanin wanda ka umurce shi kuma zai zo da wannan. Ma'ana dai shine duk lokacin da ka zanto kana umurtan wani ka, to ya kamata a ce kuma kai ne ka tsaya da wannan. Dan haka abin da muke so a nan a gane shine manya-manyan ma'aikata sai sun yi kokari sun tsare dukkan wata amana. Wani abu na gaba shine mu'amalatul muwazzifu ghaira bi misli ma yuhibbu an yu'amila bihi, wato mu'amalar ma'aikaci ya rinka mu'amala da mutane amma shi baya son a yi irin wannan mu'amalar da shi. Babu shakka idan yana so ya zamanto cewa an mu'amalance shi da kyakkyawa, to sai ya mu'amalanci mutane da kuma kyakkyawan al'amari. Na farko dai sha'anin musulunci shine ya maka nasiha kuma ya gaya maka, saboda manzo Allah ya ce addinu nasiha, shi addini gaba ɗayansu ma nasiha ne. Ga waye? Manzo Allah ya ce ga Allah, kuma ga littafin Allah, kuma ga manzon Allah, kuma ga shugabannin musulmai, kuma ga talakawansu gaba ɗaya. Kowanne yana buƙatar shirawa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi a hadisi na 55. Urquba ibn Awsi yana cewa daga Jabir ibn Abdullahi al-Bajali yake cewa baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salah, yace nayi wa manzon Allah mubaya'a akan zan tsayar da sallah, kuma nayi masa mubaya'a akan zan ba da zakka, kuma nayi masa mubaya'a akan zan yi ma kowane irin musulmi nasiha. Wannan Imam al-Bukhari ya rawaito shi a hadisi na 57, Imam Muslim ya rawaito shi akan hadisi na 56. وكما أن كل موظف أو عامل إذا كان له حاجة عند غيره يحب أن يعامله غيره معاملة حسنة. kamar yadda ma'aikaci, kowane irin ma'aikaci yake son a yi mu'amala da shi kyakkyawa, kuma yana son dukkan wani mai yin mu'amala da shi yana da buƙatar ya yi mu'amala, to hakanan shi ma ya kamata ya mu'amalanci mutane akan mu'amala da take da kyawu. Kada mutane don sun zo ofis ɗinka wulaƙanci zaka musu, kada kai ba abin da ake duk ma'aikatan ka zagin su kake, suna tsoronka, baka iya kawar da kai, baka yin afuwa, kuma baka buƙatar taimakon wani, sannan kuma sun san dukkan kankaran kanka a laifuka kake aikatawa. Wa inna alaihi an yu'amila ghayrahu mu'amalatan hasana, abin da ya zama wajibi a kansa shine yayi mu'amala da mutane mu'amala wacce take mai kyau.
aikin gwamnati ba hauka bane, kuma mukami ba hauka bane. Kada ka ɗauka ba wanda zai iya rike wannan matsayin, kowa ma zai iya rikewa, amma kai dan ka same shi sai ka zamanto baka da aiki sai cin mutuncin mutane. A kawo maka fayil kawai ka tirin kazance da mata, amma ka ki ka sa hannu, kuma ka ki ka sallami wannan fayil din, kuma ka rike saboda tsabar cin amana. Domin kai wai Allah bai yi ka mai sauki amana bane, abinda aka yi kama kai ka zo ne akan matsayin ka wulakanta kowa dan matsayi. Akwai waɗanda damuwar duniya ko rudin duniya ko matsayin mukami yake sa su suna hauka a bayan ƙasa, wanda ko kaɗan wannan dan an baka matsayi ba yana nufin kafi kowa bane. A watakila ma ubangiji ne yake son ya jarraba ka akan wannan al'amari. Saboda haka babban matsayi a aikin gwamnati ba yana nufin ka zo kai taya mutane girman kai bane da irin abin da ka ga dama, ka wulakanta wannan, ka ci mutuncin wancan, ka ta daure wancan, ka ci mutuncin wancan, ka ba mu wancan kwairi, ka kori wancan. Kai ba wata mu'amalar da kake da ita mu'amalar da take da kyawu, innama kawai kai kullum abin da kake shine saba musu da ci musu mutunci da wulakanta su da kaskantar da su saboda ma'aikata ne a ƙarƙashin ka. Ko kadan kada kai wannan, ka fa sani Allah yana sama da kai. Abin da ya kamata shine duk wanda bai tsaya da aikinsa ba yadda ya kamata, ka kira shi kai masa nasiha, ka ce wani abu kaza da kake yi ba zai maka kyau ba, saboda in ni ne anan wata rana ba ni bane, kuma komai zai iya faruwa da sha'anin aikinka. Saboda haka abin da nake baka shawara kai kokari ka gyara. Idan ko ka ki gyarawa to shikenan. Wannan kuma ba yana nufin cewa fa wai dan mun ce ka zamanto abin nan, a'a ba cewa muka yi ka bar kowa ya lalace ba, a'a ko kadan. Ba a barin mutane sakaka, saboda haka dole su san suna da aiki, suna da jagoranci, suna da kuma wanda ke kula da abansu. Faman an habba an yuzhiha anin nari, wanda duk yake son a nesanta shi daga barin wuta kuma a shigar da shi aljanna, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billah, to musifar mutuwarsa ta zo masa yana da imani da Allah. Wanda duk yake son a nesanta shi daga wuta kuma yana son a sa shi cikin gidan aljanna, to lalle ne musifar mutuwa ta same shi yana imani da Allah da kuma ranar alkiyama. Sannan wala ya'ti ila nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilai, kuma ya zo wa mutane irin kwatankwacin abin da shi yake son ai masa. Ma'ana ka aikata wa mutane irin abin da kai ma kake son ai maka. Don haka ka mu'amalancin mutane mu'amala wacce take mai kyau. Ma'aikaci a ofis dole ya zamanto cewa jama'a ce suka ajiye shi, domin in ba dan jama'a ba zai samu wannan tsayuwar ba. Shi yasa anan manzo Allah yake nuna cewa wanda duk yake son a nesanta shi daga barin wuta, to babu shakka mutuwa ta same shi yana da imani da Allah, kuma mutuwa ta same shi yana da imani da ranar lahira. Sannan ya zo wa mutane irin abin da yake son a zo masa da shi. Kowane ɗan adam yana son girmamawa, yana son mutuntawa, yana son kammalawa, a kammala shi a yi mishi abubuwa masu kyau. To saboda haka kai ma sai kayi wa mutane. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi a hadisi na namba 1844. fi hadisin tawilin an Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma. Wannan hadisin yana da tsawo, amma dai ma'anarsa amilin nasa bi misli ma tuhibbu an yu'amiluka. Ka mu'amalci mutane, ka yi mu'amala da mutane, ka ba su mu'amala kamar irin yadda kai kake so a yi mu'amala da kai. Shi sama manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Da yanku ba zai zamanto yana da imani, cikakken imani ba, har sai ya so ma kansa ko sai ya so ma dan uwansa irin abin da yake so ma kansa. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 13. Sannan Imam Muslim shi ma ya rawaito shi a hadisi na 45 daga Anas. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya zargi wasu mutane da suke mu'amala ga wasu su sabanin irin mu'amalar da su suke ma kansu, kamar yadda Allah din ya faɗa a cikin suratul Mutaffifin a aya ta 1 zuwa aya ta ta 3. Ubangiji tabaraka wa ta'ala na cewa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawhun. Sifofin wasu mutane suna son, aka ce bane ya tabbata akan saboda sun tauye wasu haƙoƙi ko kwanon awo ko kuma wasu ma'anoni ko kuma wasu haƙoƙi da suka shafi wasu mutane, amma idan suka zo gwada ma kansu sai su cika ma kansu. Misali kamar yanzu manya idan za su yi ritaya, to duk ritayar da suka yi da kudin su suke tafiya. Ba na tsammanin gwamna zai yi ritaya ba a biya shi haƙoƙinsa ba, sai ya tsara ma kansa komai, ya tsara ma kwamishinoninsa komai, ya tsara ma komai, sauran ma'aikata kuma ko oho. Yanzu anya in an tambaye ka mu'amalar da kai nan irin ta kai ma wasu mutane, kai ta yaya za ka ba wa kanka motoci, ka ba ma kanka gida, ka ba ma kanka allowance din duk komai ka biya kanka, kuma ka biya kwamishinoninka komai, amma sannan sauran ma'aikata ka yi watsi da su, ba za ka biya su ba. Ai wannan bai yi ba. Saboda haka waɗannan in kana son a matsayinka na uban ma'aikata, na babban ma'aikata, to dole ya zamanto cewa mu'amalar da ka yi ma kanka ita ne ya kamata ka yi wa mutane. Kada ka idan ka zo auna sai ka auna ma kanka ka cika, amma sauran mutane idan ka zo auna musu sai ka tauye. Wannan ba daidai ba ne.
inna Allah azza wa jalla harrama alaikum uquqal ummahat. Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta akan ku kin iyayenku mata, wa wa'adul banati ya haramta akan ku kuma wato binne iyayenku mata, wa man an wahat wa kariha lakum thalasan qila wa qala. Manzon Allah ya ce an haramta muku kuma Allah ya ki muku wasu abubuwa guda uku, shine qila wa qala, maganar da bata tabbata baka dora ta, wa kasratu su'ali da yawan roko, wa ida'atul mali da tozarta dukiya. Imam al-Bukhari ya fito da wannan hadisi a hadisi na 2408. Imam Muslim ya fito da shi a hadisi na 593. Wannan yana nuna maka cewa babu shakka mu'amalar da ya kamata kai ma wani haka ya kamata. Duk waɗanda suka yi ritaya ya kamata a ce ka biya su, balle kai da ka zo kila ko shekara 4 ko 8, ba a wuce haka nan. Kuma sannan duk ka kammala ma kanka komai, duk wani allowance da ya shafe ka biya, duk na kwamishinonin ka biya, duk wasu da kake abin nan ɗinsu ka biya su, amma sauran ma'aikata ba kai wannan ba. Babu shakka wannan mu'amala ba ta daidai ba. Hadisi daga Mugira bin Shu'ba ya zo a cikin wato yadda yake abin nan, yadda yake zargin wasu mutane da suke karba wato su kwashi haƙƙin su iya yadda suka ga dama, sannan na mutane kuma su yi watsi da shi. Babu shakka waɗannan Allah tabaraka wa ta'ala bai yadda musu ba. A haƙƙin rabon gado da Allah ya zo yana cewa a raba idan an zo za a kasa dukiya ta masu gado, sannan ga wasu dangi kuma ba su da gado, sannan kuma suna da wasu 'yan yara ƙanana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a ɗiba musu, saboda kada dai ya zamanto cewa duk an cinye komai su ba a basu ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan yara a dan san musu wani abu, duk da cewa ba sa cikin gado. Waɗannan makusanta a dan san musu wani abu saboda ihsanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma yau sai ya zamanto babban ma'aikaci kansa ya sani bai san 'yan ƙananansa ba, bai san haƙƙin ƙananansa ba. Abin da ya sani ya iya rubuta musu kwairi, ya iya cutar su, ya iya dukkan wasu munanan al'amura da zai musu, amma sauran haƙoƙinsu ba zai bi ba, shi dai nasa ya cika. Ubangiji ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ire-iren waɗannan mutane su ji tsoro mana su ma da za su bar wata zuriya a baya mai rauni. Ce ka mutu ka bar 'ya'yanka, kana son a taimaka musu, wanda kake jin tsoron talauci ya baibaye su ko wahalar duniya ta baibaye su, kana jin tsoro. Ubangiji ya ce to in kana jin tsoro ka kyautata ma waɗanda kake tare da su, su ma sai a kyautata musu, saboda kamar yadda kai haka nan za a yi maka. Falyattaqullaha, su ji tsoron Allah kuma su faɗi magana wacce take da dacciya. Ma'ana shine akwai buƙatar cewa mutane su kyautata ka mu'amalanci mutane a matsayinka na ma'aikacin gwamnati da yadda kai kake son a mu'amalance ka, amma kada ya zamanto cewa wato kayi abubuwan da ba su dace ba. Wani abu da ake son haƙƙin ma'aikaci ko kuma ma'aikacin gwamnati ya tsaya da shi shine taqdimul muwazziful asbaq fal asbaq min ashabil hajat. Dole ma'aikacin gwamnati ya kula da wanda ya riga, sannan wanda ya biyo bayansa, sannan wanda ya biyo bayansa wajen sa hannu. Misali, a gwamna ofis dole ya kula fayil din da ya fara zuwa shi ya kamata ya fara sallama, ba wai a zaɓo wanda za a musu alfarma a yi musu ba. Ba a yin wannan. A hakikanin amanar aiki shine wanda ya fara zuwa shi za a yi masa, sannan wanda ya biyo shi, sannan wanda ya biyo shi. Haka ka'idar take. Shi yasa malamai suka ce min al-adli wal insafi alla yu'akhkhir al-muwazzifu mutaqaddiman min ashabil hajat. Yana daga cikin adalci da daidaito da kuma yin abin da ya kamata, kada ka jinkirtar da wani da ya kawo bukatarsa wanda shine ya fara zuwa daga cikin bukatunsa, sannan ka mayar da shi baya, ya zamanto na baya kuma ka ɗauko shi kayo gaba da shi. Wannan cin amanar aiki ne. Aw yuqaddima mutaakhiran, ko kuma ya gabatar da wanda ya zo latti, shine na ƙarshe amma shi aka fara yi ma. Bal yakunu taqdimu innahu ala hasabi sabaq. Ya kasance gabatar da waɗannan ma'aikata ko kuma gabatar da waɗannan mabukata ya kasance a bisa gwargwadon yadda kowa ya riga dan uwansa. Wa fi zalika rahatul lil muwazzifi wa ashabul hajat. A cikin wannan akwai samun hutu ga shi ma'aikacin gwamnati da kuma wadda suka zo da bukatun su ofis ɗinsa. Wannan zai nuna su ma za su tabbatar da cewa yayi adalci, kuma babu shakka za su samu hutun zuciya da kwanciyar hankali. Amma a duk lokacin da ka zama a mutum akwai mutum 10 a gabansa, sannan sai ka ɗauko shi ka zo ka fara yi masa, ka bar mutumin da ya zo farko, to babu shakka ka dasa gaba, kuma ka sa kiyayya, kuma ka sa maganganun da za su biyo baya ba su da daɗi, kuma kai ne sanadi, kuma kai ka buɗe ƙofa, sannan kuma ka ce ba dama a yi maka magana. Wa qad jaa fi sunnatir rasul sallallahu alaihi wasallam ma yadullu ala zalika. Hakika hakan ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yake nuni a bisa wannan hadisi da mun gabatar da shi, hadisin Abu Huraira, cewa bainama annabi sallallahu alaihi wasallam fi majlisin yuhaddisu alqauma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin majalisa yana zance, yana gaya wa mutane abubuwa. Wani balarabin kauye sai yazo
yana tambayar manzon Allah yaushe alkiyama za ta tsaya. Manzon Allah bai kula shi ba, sai ya ci gaba da zancensa. Manzon Allah yana ta yin magana, har ma daga cikin mutane wasu na cewa ai bai ji abin da ya faɗa ba, wasu ko suka ce a manzon Allah ya ji kin maganar yayi. Manzon Allah ya ji shi, amma lokacin da manzon Allah ya gama biya ma bukatar wanda ya riga wannan balaraben, sannan sai ya daga kai ya ce ina wanda yake tambaya. Wannan ya nuna aladabi kenan, a yadda amana take. Manzon Allah ya gabatar da wannan da ya fara zuwa akan wanda ya zo daga baya, tare da cewa wanda ya zo daga baya ya daga murya yana tambaya, amma manzon Allah bai ba shi dama ba, sai da ya gabatar da bukatar wanda ya riga shi. Bayan ya gama ne manzon Allah sai ya tambaye shi ke cewa ina wanda ya tambaya, sai ce gani nan ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an jinkirtar da amana to ku saurari tashin alkiyama. Ashe kenan yana daga cikin amana gabatar da bukatar wanda ya fara zuwa, sannan wanda yake binsa, sannan wanda yake binsa, sannan wanda yake binsa, har kuma zuwa ƙarshe. Wannan shine tsarin aiki, kuma tsarin da ya kamata kenan abi dukkan mabukata. Fayil da suka zo, kada ka ɗauko fayil ɗin wani dan ya baka cin hanci, ko dan kawai kwangila, ko dan wani abu mai kama da haka. Allah tabaraka wa ta'ala bai yadda ba, dan haka dole zamanto layi za a bi. Fayil ɗin da ya fara zuwa shi za a fara samu hannu. Wannan shine tsayar da amana, kuma shine adalci, kuma shine insaf, kuma shine daidaito, kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Domin ya ce idan kuka keta wannan ka'idar to ku saurari rushewar aikinku. Imam Buhari ya kawo wannan hadisi a namba ta 59. Fiskar da ake bi a tabbatar da irin waɗannan al'amura shine yadda manzon Allah ɗin ya ce lam yujibu sa'il. Manzon Allah bai amsa ma wannan ma'aikacin ba, bai amsa ma wannan mai tambaya ɗin ba, illa ba da faragihi min tahaddisi man sabaquhu, sai da annabi ya gama zance da wanda ya riga shi. Hafiz ibn al-Hajar yake faɗa a cikin sharhin wannan hadisi, yace yu'khazu minhu akhdha ad-durus ala sabaq. Wannan yana nuna za a yi riko irin na karban darasi a cikin gabatar da dukkan mutumin da ya zo da bukata, to sai an kula da wanda ya riga shi za a fara biya ma bukata, sannan wanda ya biyo baya. Hakanan hatta a fatawa da hukumomi da sauran ayyuka dukkan su gaba daya. Wannan yana nuna maka cewa babu shakka dukkan mutumin da ya riga to shine ake fara yi ma. Don haka kada ya zamanto cewa wato an tsallakar da al'amura an yi su ba yadda ya kamata ba. Don haka dole haƙƙin ma'aikacin gwamnati ya zamanto cewa yana biyayya ne, yana tafiya ne akan wadda ya riga, sannan wadda ya biyo baya. Banda wannan kuma ittisahul muwazzifu bil iffati was salamati min akhdhir rashwa wal hidayah. Wato dole ma'aikacin gwamnati ya zamanto cewa ya zamanto kamamme ne, kamili ne, mutum ne mai kamewa da kuma kubuta daga karban cin hanci da kyaututtukan da basu dace ba. Yajibu ala kulli muwazzifin an yakuna afifan azizan nafs. Dole ne dukkan ma'aikacin gwamnati ya zamanto cewa mawadaci, kamamme ne shi. Ba za ka ba shi cin hanci ya karba ba, ba za ka haɗa mago da shi ayi ba, ba za ka haɗa wata ciwa da shi yayi ba. Ya zamanto afifan, kuma azizan nafs, yana ji da kansa. Duk wani wanda ya zo masa zai tsaya ne da kansa aikin yadda ya kamata. Ghaniyal qalbi, ya zamanto mai wadatacciyar zuciya, ba cin hanci ne da mai shi ba. Ba'idan an akli amwalin nasi, kuma yayi nisa da cin dukiyar mutane bil batil da barra. Mimma yuqaddamu lahu min rashwa, saboda abinda ake bashi na rashawa, walau summiyal hadiya, ko da ko an ambaci wannan rashawar da kyauta ce. Dole ma'aikaci ya zamanto yana da waɗannan sifofi. Kamamme, mai ji da kansa ne, mawadaci a zuciya, sannan nesa yake da cin dukiyar mutane da hanyar barna daga duk abin da ake bashi. Liannahu idza akhadha amwalan nasi bighairi haqqin, domin idan ya karbi dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, akalaha bil batil, ya ci dukiyar mutane da barna. Kuma ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ja kunnan masu imani na cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Yace ya ku masu imani, kada ku ci dukiyar ku a tsakaninku da barna. Wa akulu amwal bil batil min asbabi adamil qabulid du'a. Cin dukiya ta hanyar haram, ta hanyar da bata dace ba, yana daga cikin sabubban da ba za a karbi addu'ar mutum ba. Wannan yasa duk ma'aikata da suke da cin hanci suke karbar rashawa, babu shakka ko sun daga hannu sun roki Allah ba zai karba ba. Faqad rawal Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahihi nasa a namba ta 1000 wato hadisi na 1015 an Abi Hurairah ta kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah tayyibun, lalle Allah tsarkakeke ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karba sai abin da ya zamanto tsarkakeke. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, kuma Allah ya umurci masu imani da irin abin da Allah din ya umurci manzanninsa.
ubangiji ya faɗa cikin alkur'ani yana cewa ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, ya ku manzanni na ku ci daga tsarkakan abubuwa kuma ku aikata aiki nagari, kuma inni bima ta'maluna alim, ni na san abin da kuke aikatawa. A wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakan abubuwan da muka azurta ku. Bayan wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci wani mutum mai yawan tafiya, kuma wani mutum mai birkitaccen gashi da kura, yana miƙa hannunsa zuwa sama yana cewa ya rab ya rab ya rab, ya ubangiji ya ubangiji ya ubangiji, roƙo kenan. mat'amuhu haramun, abincinsa haram, wa mashrabuhu haramun, abinda ma ya ci haramun ne, wa malbasuhu haramun, abin shansa haramun, tufarsa haramun, wa guziya bil haram, kuma yayi guzuri da haram. Hakanan ma'aikacin da yake cin hanci ya ci haram, ya kuma sa haram, ya kuma cika cikinsa da haram, ya sha haram, sannan guzurinsa da akawun ɗinsa a banki su ma na haramun ne. Fa anna yustajabu lak, ta yaya za a amsa maka addu'o'in da kake? Ba za a karba ba. Wa min awdahi at-tanfiri min akli al-mali bil batili ma rawahu al-bukhari, abinda yake bayyana gudun abin cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, babu shakka abinda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa hadisi na 7152 an Jundub ibn Abdullah qala inna awwala ma yantinu min al-insani batnuhu faman istata'a alla ya'kula illa tayyiban falyaf'al. Farkon abin da yake ɗoyantar da cikin ɗan adam ya zamanto cewa ba daɗi, ba kyan gani, ba shi da abin nan, shine mutum ya cika cikinsa da haram. Duk wanda ya samu dama, in ji annabi, daga cikin ku kada ya ci dukiya sai tsarkakekkiya, to ya aikata hakan. Wanda kuma wa man istata'a, wanda duk ya samu dama daga cikin ku, Allah yuhala bainahu wa bainal jannati, wato wanda ya samu dama daga cikin ku ya kare kansa, ya sha makance kan tsakaninsa da tsakanin aljanna da gwargwadon cikin tafin hannu na wani abu na haram, ko na jinin dan adam, ko na dukiyar dan adam, ko na wani abu. Duk wanda ya samu dama ya tsare kansa daga barin, wato abin nan, daga barin shiga abin nan, daga barin a tsare shi daga aljanna, to lalle ne ya aikata. Hadisi daga Abu Huraira ya zo, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ya'tiyanna 'alan nasi zamanun, wani zamani zai zo akan mutane, la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal, mutum baya damuwa da abin da ya karba na dukiya, amin halalin am min haram, daga halal ne ko haram. Kusan kamar wannan zamanin ya riski mutane a yanzu. Kawai mutane sun zama wa inda ha'ula'il akhizina ghayral mubalin, waɗannan da suke karban kuɗi, su karbi cin hanci saboda ofis, saboda aikin gwamnati, saboda kawai, waɗanda ba su damu da me suke karba ba, halal ne ko haram, wai su a wajen su annal halala ma halla fil yadi, halal kawai shine abin da ya fada hannunsu, ko ma ya ne, wal haramu ma lam yasil ilaiha, kuma in sun ce haram ne to shine abin da ba su samu dama a kansu ba. Akwai waɗanda suke ganin duk yadda za a yi kawai su kwashi dukiya, ko ma ya ne za su kwasa. To wannan gaskiya ba ɗabi'a bace wacce take mai kyau. Dan haka dan adam ya zamanto yana da jin tsoron ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan shine, kada ma'aikaci ya zamanto yana cin hanci kuma ba za a karbi addu'arsa ba, sannan ya ci haram, ya sha haram, ya sa haram, ya ajiye haram. Wannan Allah ba zai karbi addu'arsa ba duk yadda zai. Ubangiji ne yake faɗin wannan magana ta hanyar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku jama'a, za mu ajiye anan insha Allah saboda lokaci yana karatowa, sai darasi na gaba insha Allah za dai mu ji akan yadda manzon Allah ya ta jan hankalin mutane akan karban cin hanci da rashawa, wanda kuma muna tsammanin cikin wannan shiri din zamu fito da illar cin hanci insha Allah. To madalla, anan zamu da sa'aya a cikin shirin namu na safiyar yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu dauke da wani sabon shirin. A madadin wanda ya dauki nauyin kawo muku shirin, dan majalisa mai wakiltar Gombe ta Arewa a majalisar dokokin jihar Gombe, Ahmed Usman Haruna Fada, sai malamin da kuka ji mu da shi, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Ni Abubakar Yahaya nake cewa mu tara da ku a sabon shirin na gobe. Assalamu alaikum.